السلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا جماعة المسلمين السلام عليكم يدي أتا تبتا الله تعالى ما هل يتمو مكا ليتي من قوامي كومي منا قود ما سعد يكام وانا سافيامي البركة تال حميس بكو يغوات رمضان هجرة دبو تياد تليهدو دشيكرا أربعين دتايا ba kamar yadda jiya Laraba muka ce Ramadan din biyar ba shi jiya shida ne sannan yau din kuma ya dace da 29 da 30 ko yau 30 ga watan hudu 2020 ga munan tafsiri da ake gabatar da shi a cikin gida online saboda matsala ta coronavirus wanda dokoki suka mamaye garuruwa da kasashe Allah ya yaye wannan matsaloli da muke ciki Allah ya karba mana kyawun ayyukan mu ya fi mana kurakuren mu muna roƙon Allah madaukakin sarki mu asirin wannan kungiya ta jama'atu zalatul bid'a wa iqamati sunna al-sheikh Isma'il Idris bin Zakariya Allah ya masa rahama ya sa ya huta khalifan sa na farko fadilatu sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir Allah ya masa gamdakatar da shi da mataimakansa a kowane mataki na gudanarwa da agaji mataki na ƙasa sannan kuma haka muke addu'a jagoran mu na jihar Gombe Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da shi da mataimakansa a gudanar da agaji da majalisar su ta malamai Allah ya musu dace Allah ya ƙara musu albarka ta duniya da lahira dukkan ƴan uwan mu a wannan lahiya tamu ta Najeriya ko kuma a wata ƙasa daban muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya rufa musu asiri ya mana dace a ayyukan mu na alkhairi suratul laili yanzu insha Allah kuma zamu shiga suratul laili makkiya wa hiya ihda wa 20 aya tana da ayoyi 120 summiyat hadhihi sura ihda ko ihda wa 20 tana da ayoyi nawa nace oh to tana da ayoyi 21 da suratul laili ayoyi 120 kamar ya mata yawa summiyat hadhihi sura bi suratul laili amma ta suna cewa suratul laili libtitahiha bil qasmi ilahi bil laili fi qawlihi wal laili idha yaghsha saboda surar ta fara da rantsuwa daga ubangiji madaukakin sarki inda Allah yake cewa wal laili idha yaghsha to ita wannan sura wa mawdu'uha ar-ra'isi babban abinda take karantarwa shine al-hathu ala tasdiqi wal infaq wato tana kwadaitarwa akan gaskata sako na ubangiji wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yazo da shi wal infaq tana kuma kwadaitarwa cewa fa a dinga ciyar da dukiya fi sabilillahi don wata rana ta gobe ba nan duniya ba watahdhiri at-takrib wal bukhl surat tana tsoritarwa kada a dinga ƙaryata sako daga ubangiji sannan kuma banda rowa bukhl rowa ba kyau rowa takan juyo hatta shafi mai ita ma mai rowa ta cutar da shi iftatahati sura ko uftatahati sura bil qasami bil laili wan nahar surar ta fara da rantsuwa Allah ya rantse da dare kuma ya rantse da rana ko wuni wa khaliqi dhakari wal unsa kuma an yi rantsuwa da mahaliccin namiji da mace ala anna amalan nasi muktalif sura tana bayyana cewa ayyukan mutane bisa sabani suke tafe daban-daban fa minhum muttaqiyu cikin mutane akwai tsoron Allah Allah sa muna cikin su wa minhum ash-shaqi cikin mutane akwai wadanda suke marasa arziki tababbu wato wadanda suke yan wuta Allah ya saba mu bane thumma wadhahati suratul karima sabila sa'adati wa sabila ash-shaqa sannan surar ta yi bayani dalla dalla hanya wadda take ta nasara da hanya ta tabewa wa bayyanat awsafal abrari wal fujjar surar ta bayyana mana wato sifofin masu bin Allah da kuma sifofin fajire masu sabon Allah sannan wa aqabat zalika
bibayanin amin jadawal mal fil akira. Sannan kuma aka kare surar ko aka biyo baya da bayani gamamme na yadda ake ba da dukiya saboda gina wannan addini na musulunci don gobe alkiyama. Wa anna Allah malikud dunya wal akira, surar ta yi magana Allah shine mamallakin duniya da lahira, duk mai son duniya ya nema gurin Allah, kare ya sata, kare ya zamba, kare sama da fadi, kare ha'inci. Haka kuma lahira ta Ubangiji ne, karka je ka dogara ga wani mutum ko kabari ko mutum ya dinga bautan aljanu ko abinda ba abun bauta ba wai don su kare shi daga gobe kiyama. Sannan wa annahu yahdin nasa ila alkhair, Allah ta'ala shi yake shiryar da mutane zuwa ga alkhairi. Fa huwa yajzil mutadina bi khairil hayatin, Allah ke shiryar da shiryayyu ya ba su alkhairin rayuwa biyu, duniya da lahira. Wa dallina bi aksi zalik, batattu kuma su ko sabanin haka, suna cikin bata. Wa annahu arsala rasulahu litazkiri billahi wa ma inda, sannan Allah ya aiko manzonsa don ya tunatar da mutane game da Ubangiji, abota masa shi kadai ka a shirka. Sannan fa yantafi man yaksha, wanda ya ji tsoron Allah ya amfana da wa'azin. Sannan wa yuflihi, kuma ya samu nasara. Sannan wa yasdufu ani dhikira man kana shakiya, wanda kuma yake shaki ne mara rabo dan wuta, to zai kaucewa wa'azi. Fa yakunu jaza'uhu an-narul kubra, sai ya zama sakamakon sa zai shiga wuta kenan babba. Allah ta'ala ya raba mu da wato wuta. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, ko da yake kafin nan ita wannan sura waradda da hadhihi tasmiya min annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mata suratul layli, wannan ambaton ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadithin taqaddama fi suratul a'la qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ya gabata cikin sharhin da aka yi wa suratul a'la, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mu'adhu, idza amamtan nasa, in zaka yi mutane limanci, faqra bishamsi wa duhaha, ka karanta wa shamsi wa duhaha, wa sabbih isma rabbikal a'la, ka karanta sabbih isma rabbikal a'la, wa qara bis abinnan wal layli idha yagsha, ko ka karanta wal layli. Al hadis hadde zuwa karshen hadisi, wanda wannan hadisin da muka karanta Imam al-Bukhari ya fitar da shi, ya ce sahihin hadisi ne, shine hadisi na 4941 a cikin hadisin Barra'u ibn Azib, Allah ya dada shi. To wannan lokacin da Mu'azu aka ce yayi dogon karatu a sallah, har wani ya fice daga sallan ya je ya tasa, shine da magana ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Mu'azu, kai mai fitinan mutane ne da doguwar sallah. To sai ya ce, in zaka yi sallah da mutane kaka tsawaita karatu. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce wallayli, ina rantsuwa da dare, idza yaghsha, lokacin da ya rufe duniya da duhunsa, wato bi zulmatihi, ya rufe duniya da duhu, kullama baina sama'i wal ard, shi dare in yazo zai rufe duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa, don ko jirgin sama ka shiga ka tashi ka wuce gajimare kuna tafiya, to wanda dare ne dilim haccan cikin sararin samaniya dare ne. In kana ƙasa dare, inda zaka shiga rijiya dare, kaga ya gasha ashe ya rufe ko ina da ko ina. Kuma duhu ne da ba a damƙarsa, gashi baƙiƙirin da zaka danke ko ka shafa a ga duhun ko baƙin a hannunka ba, wannan ikon Allah ne.
والنهار إذا تجلى إن رنقوا da rana ko wuni lokacin da wuni ya daukaka ta kashafa wa zahar wanda ya kwaranye ya bayyana ko a cikin rijiya mutun yake in gari ya waye to zai san cewa gari ya waye sararin samaniya ma ko da jirgi yana tafiya gari ya waye muku ketowan alfijir asuba na faruwa safiya na yi kuna jirgi za ku tabbatar da cewa gari ya waye gashi ko kuna can sararin samaniya wanda kafa wajen 30,000 ko 32 a sama daga ƙasa wannan ikon Allah Allahu tabaraka wata'ala yace daga cikin abin da yake rantsuwa da su wa ma khalaq adh-dhakara wal unsa yana rantsuwa da abin da ya halicci namiji da mace wato ma din ma'ana man yana rantsuwa da wanda shine Allah wanda yake wannan halitta shi da yake rantsuwa saboda haka wane ne azzakara aka ce Adam wace ce unsa aka ce Hawwa'u Allah ya rantsa da babanmu annabi Adam sai mu taka da ƙarfi ya rantsa da mamarmu ita ce Hawwa'u sai mu taka da ƙarfi ko mu yi kokari mu bi hanyar da zamu karanta musu gurai a lahira mu ma mu shiga cikin farin ciki ko kuwa ba annabi Adam ne kawai shi kadai aka rantsa da shi kadai ce ba au kullu zakar ko kuwa ana rantsuwa da kowane namiji kaga kowane namiji to sai ya tattalin ya cika wannan rantsuwa da Allah ya masa har Allah ya ga darajar kai rantsa da kai to kai aikin da zai saka aljanna inda samu na ciki wa kullu unsa ko ko rantsuwa da mace ba Hawwa'u bace ita kadai an rantsa da kowace mace kaga kin shiga cikin daraja Allah ya rantsa da ke sai ki dage ki yi aikin da Allah madaukakin sarki zai baki aljanna jawabul qasmi kuma shine inna sa'yakum lashatta lalle ayyukanku daban-daban suke amalukum muktalif daban-daban fa'amilu liljannati bita'a akwai wanda yake aikin shiga aljanna kullum ina aikin yan aljanna yayi saboda yana yi wa Allah da'a baya sabawa Allah wa'amilu linnari bil ma'siya akwai wanda yake aiki na yan wuta tunda kullum a sako yake kaga mutun yana wasa da sallah ko mace tana wasa da sallah ko ko wannan azumin ma tayiwa ko wanda za su iya yi wa kansu ha'inci su buya su karya shi ko ma su ki daukan sa da gangan wannan ba karamar musiba bace a ce maka mutum ya ki yin azumi da gangan ko ma su karya tauhidin su da ƙarfi mutum ya hawa abun hawa da kansa ya tafi jeje ya tafi gun wani boka in ta dauro bokan ma ba kauye ka je ka same shi cikin rashin tsari rashin tsafta wai zai duba maka wani abu na duniya zaka samu ko ba zaka samu ba za a barka akai ko ba za a barka ba wannan ba karamin musiba bace ko ko mace ta halakar da kanta ta tafi gun boka wai abin da ya kai ta kawai labari a gefe ana cewa za a kara mata kishiya shikenan alhali da za ta yi dogon bincike wata da za a aure ta ta samu kishiyar ma da tana so don wata zaka samu ta shekara 40 tana bazawara 30 tana bazawara akwai su to wannan ba kishiya ba in akwai reshen in akwai abun da kishiyoyin da suka kai ƴaƴan bishiyar mangoro a auro a aure ta a hada su ai da yafi mata kuma yawanci abun da yake kawo irin wannan har fadace na kishiyoyi a gida da rashin shiri da cewa ba wanda ta isa ta shigo gidan nan ta kakkanye gida wanda watakila tsanani ta shekara 40 ko 50 a gidan a kwashe ta kai kabari wata ma shekara 10 to abun da yake kawo haka shine jahilci ba san ubangiji ba babu wanda yake cin lomar wani ba wanda yake shan kurba ɗaya na wani abun sha ko ruwa wanda aka saba sha na yau da kullun ko wani ruwa mai daɗi face sai abin da Allah ya rubuta maka ko a ƙwariya ɗaya ka zuba abinci kuka kewaye za ku ci wallahi ba wanda ya sai ya ci rabon wani a cikin wannan kwano ko ƙwariya ko kular da aka zuba kowa rabonsa da Allah ya rubuta masa nan za a kai hannunsa ya ɗiba wanda ba rabonka ba ne ko ka sa a baki sai ka je wani abu sai ka furzar da kanka don ba rabonka ba ne ta yi rabon kwari ne a ƙasa dole ka watsa musu kayan su ci Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce fa amma man a'ta haqqallah amma wanda ya bada haƙƙin Allah wattaqallaha ya ji tsoron Allah ya cire zakka abinda yake gagaran waɗansu masu hali da yawa wanda bana duk mutumin da ya mallaki kuɗin da ya kai naira miliyan 1 da naira 40,000 da wasu canji a kai to kudinsa ya kai zakka in ya shekara zai kasa 40 ya bada kashi ɗaya fi sabilillah amma wasu sai su danƙar dukiyarsu ta nema suna sawa a bankuna
ko suna ta mallakan kadarori ranan nawa ga watan nawa za su cire zakka ina ga sai dai sun shiga kabari kuma ya nauyinta ita zakkar kadai za ta hana su jin dadin kwanciya cikin kabari to balle bayan cire zakkan ana so mutum ya dinga wato kyaututtuka da sadaka da ihsani da kyautatawa don ya zamanto yana kyautatawa ƴan uwa da makusanta saboda shi ma Allah ya kyautata masa to wanda ya bada haƙƙin Allah na zakka ta farilla kuma ya ji tsoron Allah cikin bayarwa da ya cire ya bada abin a inda ya dace wasaddaqa bil husna ya gaskata kyakkyawar kalma ita ce kalmatu shahada qawlaha wa amila ala muttadaha yayi kalmar shahadan kuma yayi aiki da abin da ta kunsa kaga ba shirka kenan saboda haka fasannu yusiruhu lil yusra wanda haka zamu sauƙaƙe masa hanya mai sauƙi ta aikin yan aljanna musahhilu lahu tariqa ila aljanna zamu hore masa hanyar aikin yan aljanna sai kaga da sauƙi kullun yana yi ashe sai ka kama hanyar shari'a walladhina hatadaw zadahum huda wa atahum taqawahu wanda suka nemi shari'a sai Allah ya ƙara musu shari'a ya ba su wato abin nan taqawarsu to in ka kama hanya mai kyau sai Allah ya dinga hore maka aiki mai kyau kullun ba za ka ganka aikin banza ba saboda haka muna fata kowa a gurbin rayuwarsa matan aure su kama hanya mai kyau ta aljanna ba mugunta ba cutarwa sannan babu wasa da ibada da kuma tsoron Allah su kasu wasa da neman ilimi duk inda suke banda ha'inci banda zalunci haka maza a wannan wata na Ramadan to teloli ƙara ma teloli su cika alƙawari kar a samu wani tela ala rama a ce maka yau gobe sallah bai gama dinkin su wani da su wani ba ba kyau haka kuma yan kasuwa masu sai da kaya a kasuwa su ma su nemi riba Ramadan ba riba na ta'ajjuhu kadai ba akwai riba a lahira ga wanda ya sayarwa masu azumi kaya mai kyau kuma ya musu sauki Allah zai taimake shi jami'an tsaro su ma su ji tsoron Allah su sa zakka a aikin su su sa tausayi su sa sanin ya kamata sai Allah ya taimake su kar wani ya shirye wa cutar da wani kar wani ya zalunci wani saboda wata rana za a tattara mu du'a cusa cikin ƙasa inda daman ciki aka ciro mu sai ya ce wa amma man bakila wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى الله تبارك وتعالى yace ba mun ji sunfi na farko ba ga zakka ga tsoron Allah ko akwai masu kokari duk shekara za ga mutun ya sa ya lissafa dukiyarsa yadda ta dace ya cire zakka kuma tsakaninsa da Allah duk shekara za ka ga ka wanda yake yin haka Allah ya musu albarka ya karbi aikin da suke na ibada na zakka wa amma man bakhila wanda suka yi rowa bi haƙƙin lahi da haƙƙin Allah ba sa cire zakka ba kyauta ba sadaka ba taimakon iyaye ko dangi wastagana bi nafsihi an thawabihi shi ya wadatu da kansa game da samun lada sai ya zama shi ba ruwansa cewa in ka bada su fa ka taimaki wanda ba su da shi Allah zai baka lada shi yana da abubuwan samun lada da yawa shi yana ga kansa ma ya ishe shi yana samun lada yana rowa wa kadzaba bil husna ya ƙaryata kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wato fasan yusiruhu lil usra zamu bar masa hanyar sa yana tabi mummuna zuwa ga tsanani muhayyihu mu bar shi akan hanyarsa mu tattala masa hanyar sannan tunda baya son abun alkhairi lil usra zuwa ga aikin wahala wato wuta wani duk aikin sa banda na ƴan wuta baya iya na kwarai sai ga shi yana rabe zai je sata wani ma masallaci fa zai je takalmi zai sata takalmi to daga sata kuma sai ga in ya dan samu dan kudin kuma sai ya sayi abun shaye-shaye kaga dai duk hanyarsa ta bata ne to kuma yana shaye-shaye in yayi shaye-shaye kuma ya hau ashar kuma gashi bai yi sallah ba sannan idan ya samu wani ya doke shi ya ci mutuncinsa kaga hanyoyinsa da dubba masu kyau ba saboda ka shi ba abin da yake girmamawa sai dai kawai ya bi hanya ta halaka Allah ya saba mu bane yace wa mayuguni anhu maluhu idza taradda to idan ma mutun dukiya ce yake tattarewa yake rowa yake hana zakka wai don me
wai don ya ji dadin duniya. To idan ya ji dadin duniyan ma, idan ya mutu, idan aka zo jefa shi zai gangara wutar jahannama, to lalle dukiyarsa ba za ta iya kare shi da komai ba, idan ta radda finnar in ya menene in ya gangara ya fada cikin ramin wuta, to ba abinda dukiyar za ta iya masa. Ita dukiya abinda take taka, kamar yadda ya zo a hadisi, ita ce dukiyar da ka ci abinci ya narke maka a cikinka, to naka ne. In riga ce ko zani wanda mutum ya sa ya daura suka mutu a jikinsa, su ne nasa. Amma in ba haka ba, duk saura ma ta raba naka ba ne, na magada ne. To in ba a dora magada, yau masu kokarin taimakon addinin ma a cikin mutane suna sadaka, suna zakka, suna ba da taimako na yau da gobe kullum. To wasu wallahi waɗanda 'ya'yansu ba su da rabo, 'ya'yansu haushinsu suke ji. Don me yasa za su dinga yi? Suna ta wahalar da kansu kawai, suna kaza suna kaza. To balle ma mutum ya mutu ya bar dukiyar, 'ya'yan ma ba su san yana aikin alkhairi ba. Shi dan adam wai bai san duk abin da ya yi na alkhairi da dukiyarsa nasa ne gobe kiyama ba, sani ba. Allah ya kiyaye. Inna alaina lal huda. Allah madaukakin sarki ya ce to shiriya fa gaba ɗaya tamu ce, kuma wato mu ne za mu bayyana hanyar bata, hanyar shiriya daga bata, kuma wanda duk bai bi hanyar da Ubangiji ya bayyana masa ba, to tabbas sai dai ta fito cikin bata. Allah ya sauke a gaba. Sai Allah ya ce wa inna lana lal akhirata wal ula fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al ashqa alladhi kazzaba wa tawalla. Awa yace wa inna lana lal akhirata wal ula, mu a wurin mu ne wato lahira take, na ranar karshe ta muci, wal ula kuma ranar farko ma wato duniya ta muce, inji Allah. Faman talaba huma min ghayrina faqad akhta, wanda ya nemi duniya ba a wajen Allah ba, ya tafi gumboka ko ya tafi sata ko handama ko wayonsa, ya yi kuskure. Wanda ya nemi lahira ba ta wajen Ubangiji ba, ta hanyar bauta waɗansu mutane, malamansa ko shehunansa ko kaburbuka, ko ya dinga manna hotunansu yana ɗauka za su iya masa wani abu, ya ɓata. Da ya riƙe sunan Allah, da ya fi masa. Duniya ta Allah ce, a nema agunsa. Lahira matasa. Wuri da yawa Allah ya nuna cewa duniya da lahira tasa ce. Ga wata aya cikin suratul Nisa'i, aya ta 134. Allah ya ce, man kana yuridu thawabad duniya fa inda Allahi thawabad duniya wal akira. Wanda duk yake so a walajar duniya da lada a gobe lahira, to a wajen Allah ne kaya na duniya yake da ladan lahira. Wa kana Allahu sami'an basira. Allah kuma mai ji ne, bai gushe ba, kuma yana ganin kowa. In ka roƙa, ka roƙe shi, ya sani. In mutum ya roƙi aljanu ko bokaye, Allah ya sani, basira, yana maganinsa. Wani waje kuma Allah yake cewa wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhira. Allah shine abun bauta shi kadai, babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, kuma shine duniya tasa ce, lahira tasa, duniyar ita ce ula. Walahul hukmu wa ilayhi turja'un, duk hukunci na ga Allah, kuma wajensa za a maida ku. Nan cikin suratul Qasas aya ta 70, akwai inda Allah yake cewa ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u, zuwa ga Allah ne kalmomi kyawawa suke tafiya zuwa sama, sannan aiki mai kyau ne yake daga kalma mai kyau. Saboda haka duk wanda zai addu'a sai ya gabatar da aiki mai kyau. Ko dai mutum ya sadaka, in ya gama sai ya daga hannu ya ce, ya Allah, na yi sadakan nan don kai, ina so ka biya mun abu kaza. To wannan sadaka za ta daga maka wannan addu'ar da kai. Ko a yi nafila, bayan an yi nafila a daga hannu sama a roƙi Allah, a ce, Allah ka biya mun bukata kaza. Ko a yi azumi, ko a yi karatun Alƙur'ani, ko a sada zumunci, duk yana daga cikin abin da yake ɗaukaka aiki zuwa sama. To duk Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan. Saboda haka Allah shine yake da lahira, shi yake da duniya. Allah ce fa anzartukum, to ina tsoritar da ku ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawaftukum ayyuhal mukallafun, cewa ina muku gargadi, ya ku wanda aka dora wa yi bari baligai, na ran, wata irin wuta
talawwa wadda take abin nan kona mutane take kona su take huruwa da jikin mutane kamar shine makamashin ta to nan kuma in ka lura cewa shi kara da bazzi da khalab da abiraima da ruwais sun karanta bi tajdid ta'i waslan suna yi wa ta'un abin nan shadda wato wa andartukum naran naran tallazza suka karanta saura ko suka karanta ba tare da wato wannan tashdidi ko shadda ba wannan wuta la yaslaha ba wanda ke shiganta illa al ashqa sai wadanda suke shakiye marasa arziki bi ma'ana ashqi shaki shine zai shige ta wanda baya da rabo a lahira auno ji Allah madaukakin sarki yake cewa yoma yati la tukallamu nafsun illa bi idni wa minhum shaqiyyun wa sa'i ranan lahira babu wanda zai babu ran da za ta iya magana sai da izinin Allah a cikin mutanen duniya akwai shaki mara albarka dan wuta wa sa'id akwai mai samun nasara dan aljanna fa ammal ladina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahi amma wadanda suka zama shakiye yan wuta marasa arziki wanda ba su yi addini ba a duniya to lalle su kan suna cikin wuta mai ruri da kuma gunji irin na karan tsoritawa cikin suratul hud Allah madaukakin sarki yace wanda zai shiga wutan allazi kazzaba wa tawalla shine wanda ya karyata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bada baya anil imani bai imani ba wa hadhal hasru muawalun liqaulihi ta'ala wannan cewa da aka yi wanda zai shiga wutan allazi kaga an kawo hasru wato an nuna maka waye zai shiga to sai ya zama kamar an fassara da wannan magana ko ana fassara wannan magana ne Allah ta'ala yace waya gafiru ma duna zalika liman yasha wato inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi waya gafiru ma duna zalika liman yasha Allah baya gafartawa waɗanda suka yi masa tarayya suka masa shirka a gidan duniya amma Allah yana gafartawa laifi da yake koma bayan shirka fa yakunul muradu bil hasru fil aya sai zama abinda ake nufi da mai shigan shine aka kebe shi a wannan matsayi na cewa wanda ya karyata to wannan as-saliya al-mu'abbad wato shiga wuta na har abada ake nufi ay la yu'abbadu fin-nari illa al-kafir ba wanda zai dawama a wuta sai kafiri amma man irtakabal kabira wanda ya aikata aikin sako idza mata min ghairi tauba in ya mutu bai tuba ba fa amruhu ila Allah ta'ala wannan kabara al'amarin sa yana wajen Allah in sha'a adakalahu an-nara bila ta'bid in Allah ya ga dama ya shigar da shi wuta ba tare da ya dawamar da shi ba wa in sha'a afa anhu fala yudkhiluhu in ya ga dama ya masa afwa ba tare da ya shigar da shi cikin wuta ba kaman yadda yazo cewa abin nan bi dalili hadisin akarajahu at-Tirmidhi saboda hadisin da Imam at-Tirmidhi ya rawaito wato fi sunanihi shine hadisi na 2598 inda Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an daga Abu Sa'id al-Khudri Allah madaukakin sarki ya yarda da shi Abu Sa'id al-Khudri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam yace ya samo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kale yace yukhruju minan nari man kana fi kalbihi mithqala dharratin min al-iman ko an shigar da mutum wuta za a fitar da shi daga wutan waye wanda akwai imani daidai kwayar zarra a cikin zuciyarsa wannan cikin akwai cikin abun nan sannan ya zo kuma cikin Bukhari wa kharajal Bukhari fi sahihihi shi kuma hadisi na 3222 Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi da zamu karanta Imam Muslim ma ya fitar da wannan hadisin kuma sahihi ne shine hadisi na 6444 an Abi Dharri radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي جبريل من مات من امتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنه النبي صلى الله عليه وسلم yace jibrilu yace mun duk wanda ya mutu a cikin al'umarka wato bai shirka wa Allah ba zai shiga aljanna awalam yadkhulun nar koko yace masa to ba zai shiga wuta ba in dai babu shirka tare da shi qala qul sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa jibril nace masa
wa in zana wa in sarak, koda yayi zina yayi sata ba zai shiga wuta ba. Qala wa in zana wa in sarak, koda yayi zina yayi sata. Sannan Imam Muslim kuma ya ruwaito har yanzu a cikin wata ruwaya, qultu wa in sarak, koda yayi sata, wa in zana, koda yayi zina. Qala na'im wa in sharaba, wa in shariba al-khamr, koda ya sha giya ba zai shiga ba. To wannan ana nuna maka don in ana so a kore maka abu mai girma, sai a kawo wasu manyan laifuffuka sai a kara don ka kara gane girman shirka. Amma fa kaga zina, in Ubangiji ya ga dama ita kadai mutum yake yi, sai a dawamar da shi a wuta ko ya shiga wuta. Sata, koda ita kadai mutum yake yi, in Ubangiji bai ga dama ya yafe masa ba, sai ya zama dan wuta. Haka sauran laifuffuka. Abinda ake nema kada mutum kawai ya aikata laifi, Allah madaukakin sarki ya mana kariya. Wasayujannabuha hal atqa, wasayujannabuha al atqa alladhi yu'ti ma lahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihi al-a'la wa la sawfa yarda. Wa sayujannabuha al-atqa, lalle zai nisance ta ita wuta. Waye wanda yake mai jin tsoron Allah? Ko yubu'idu an haza, an nisanta shi daga shiga wuta shi at-taqi, wanda yake tsoron Allah. Allah sa mu na ciki. Wannan kuma Allah madaukakin sarki yace a cikin suratu Yunus, inda yake cewa ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Lalle waliyan Allah, masoyansa, sune wanda babu tsoro tare da su lokacin barin duniya. Wa lahum yahzanun, ba za su yi bakin ciki na shiga lahira ba, don za su shiga suna da aiki mai kyau, ana musu maraba. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, sune waɗanda suka yi imani kuma suna da takawa, suna tsare dokokin Allah. Wato babban abin da ɗan adam zai ribanta yana musulmi a duniya, kare wasa da tsoron Allah a zuciyarsa. Ko azumin nan an sa mana shine don mu ƙara tsoron Allah. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun, ya ku waɗanda kuka yi imani an farlanta muku yin azumi, kamar yadda aka farlanta wa sauran al'ummomin da suka gabace ku. Kowace al'umma tana da azuminta, sai dai ba Ramadanu ba. To an muku haka ne la'allakum tattaquna, ko za ku nemi abin da zai kai ku kusa da Allah wajen tsoronsa, ku samu kariya daga shiga wuta. Aikin haji ma an farlanta shi ne don ya sa wa mutane ƙarin tsoron Allah. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj wala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu inna khayra zadi at-taqwa. Kaga dai nan ma maganar takawa din nan, jin tsoron Allah shi aka sa mana a maganar aikin haji ma. To gaskiya mu ƙara tsarewa, ya zama mu samu wannan takawa din. Allah ya bamu waɗannan abun nan don ya nuna mana cewa mu ji tsoron Allah, mu tare dokokin sa. To wane ne sai jannabu hal attaqa, wane ne al-attaqa din mai tsoron Allah? Allazi yu'ti ma lahu yatazakka, shine wanda yake bada dukiyarsa, yake tsarkaka. Mutazakkiyan bihi inda Allah ta'ala, yana tsarkaka da wannan dukiya da ya bayar don Allah, ba don ayaba ba, don bariya ba. Bi an yukhrijahu lillahi ta'ala, ya cire wannan dukiya don Allah ta'ala. La riya'an, ba don riya ba. Wala sum'a, ba don ajiyar ba, ce haba ai wani akwai kokari da azumi ya zo ya dinga raba mana kaza, ya ba mu kaza, a yi don Allah. Fai kunu zakiyan inda Allah, sai zamanto Allah ta'ala ya tsarkake shi. Kamar yadda Allah yake cewa alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun, in zaka yi aiki kai don neman lahira, kaga suna bada zakka, suna tsaye da sallah, amma sun yadda sun sakankance game da ranar lahira. Inda kuma Allah yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'dhin, mu'minai maza da mata sashin su masoya sashi ne. Me yake aikin su? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummunan aiki. Wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, kar dai ayi wasa da sallah. Wa yutuna zakata, suna bada zakka. Wa yuti'una Allaha wa rasula,
suna yi wa Allah biyayya da manzonsa ulaika sayarhamuhumullah wadannan Allah zai musu rahama da sannu an koma lahira inna Allah azizun hakim Allah mabuwayi ne kuma sannan hakimin gwani ne babu kure a aikin sa cikin suratul tauba kenan aya ta 71 kuma Allah yake cewa wayudu imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira muna suna ciyar da abinci suna bada abinci su mu'minai masu tsoron Allah suna bawa miskini bayan suna son abincin suke dauka su bayar su ba miskini su ba wanda aka kama shi wanda yake asiri sannan suna cewa inna ma nud'imukum liwajhillah muna ciyar da ku ne don neman yardar Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura ba so muke ku ba mu ku mana godiya ko ku mana sakayya kaman ya zama kaman me yake cewa kaman barkatu ba abun buki a wani waje Allah ya ce wanda muka karanta suratul insan alladhina yunfiquna amwalahum billayli wan nahari sirran wa alaniya mu'minai masu tsoron Allah suke ciyar da dukiyarsu wato da dare da rana boye da abayyane falahum ajruhum inda rabbihim to masu wannan aikin suna da ladan su wajen ubangijinsu wala khawfun alaihim wala hum yazanun babu tsoro tare da su kuma ba sa bakin ciki a lahira suratul baqara aya ta 270 da wato hudu akwai kuma gunda Allah yake cewa walladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas wanda ko suke bada tasu dukiyar don riya wala yu'minuna billah ba sa imani da Allah wala bil yawmil akhir suna bayarwa ba don a ba su ladan lahira ba sai don a fada ayaba to wannan sun zama yan uwan shedan wa man yakunu shaytanu lahu qarinan fasaa qarina wanda ko ya zama to abun gwami shedan to tirkuwa da abokin gwami ya zama shine iblis duk wannan akan bada zakka da bada sadaka fi sabilillah kuma wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace li kulli shay'in zakka wa zakatul baiti hujratud diyafa komai ma yana da zakka zakkan gida dakin baki shi ma zakkan gida ce jikinka ma yana da zakka duk aikin da mutum zai yi da hannunsa wanda zai taimaki gida ya cire wa kansa zakka da zai samu lada ina mata masu tashi da asuba su yi girki Allah ya musu albarka duk lokacin da aka tashi aka yi wannan dawaniya aka yanke bacci to wannan ladan da ake kokarin yi wa masu azumi hidima ayi abincin yadda kowa zai ci ya samu yayin suhur gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace tasaharu li'anna fi as-suhuri baraka ku yi suhur akwai albarka cikin suhur to a ce maka ga mace nan ko ga mata nan musulmai suna yanke bacci su tayi su yi abinci su sa a tashi a ci abincin to suna da lada mai gwabi akan wannan su ma zakkar su ci a rayuwa dama an ce kowane han kowace gaba tana da abin da take aikatawa na lada to masu wannan aikin da shara ne wanke wanke ne tsara girki ne tsince shinkafa ne gyara gari ne jika tsamiya don ai kunu ne hada wancan da wancan wasu gidajen ma duwa muna na girgadin nan babu wa ba shi suke yi ba a su kawai maganan kwai ne maganan yadda za a zuba yadda za a juye madara maganan naman wanne za a dafa yau maganan gyara danyen kifi yau kuma busasshen kifi a daure a fara shi a cire kayarsa a sashi a ruwan zafi a cire abubuwa wanda zaka samu kifin da za ta yi abincin buɗe baki da shi ya kai tudun yaro wajen girma su kuma kifi kawai suke abin nan to wannan ma duk wahalar da aka yi to akwai lada aka yi haka masu hada tsaki su dan samu su yi fate su yi gote a samu a sha da kyar su ma ga ladan hakurin talauci ga ladan gyara abincin da za a ci a takaice dai ayi aiki don gobe kiyama kada mutum ya bari duk abin sa ya tafi gidan duniya Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce wato allazi yutima lahu ya tazakka dinna wanda yake bada dukiyarsa kuma cikin ikhlasi da tsarkake zuciya yayi wannan aikin wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza suna bada dukiyar ne ba wani abun da yake tsammanin wata ni'ima da wani zai masa sakayya da ita alam yutima lahu lirad ni'matin li ahadin an ama alaihi qabla dhalik ba wai yayi ne don yayi ramuwar wata ni'ima da wani ya masa ba ka san yace a wannan yadda yake kyautata mana nan mu har hada mu wa mu kai masa to yanzu wannan kan dama saboda abinda mutun yake yi ne shi ma aka masa a in za a yi ai don Allah kada zama irin barkatun mata
to ta haihu ko kin san da na haifi a waduna zani fa ta kawo mu da kwalban man shafawa da sabulu sinki ko ba sa mantawa karatun da mata ba sa manta ba irin karatun barkatu za ta iya mance alqur'anin da abinda ta haddace wata manta barkatu ba wai haihuwanta wancan shekaran da ta yi ko aurarwa da ta yi wai wance ta kawo mata da abu kaza da abu kaza duk alisafi kai ka ce tana da wani littafi da ta karanta ta haddace shi tsaf kuma ta haddace wanda bata kawo mata ba to shikenan ta haihu ko to ga wanda abunnan murtala hudu akai mata tunda ai nan lokacin da na haihu bata kawo mun komai ba ga rigar murtala hudu akai mata ban sani ba a rama akwai riga ta murtala hudu ko an wuce zamanin ta sai dai 200 to akwai rigar 200 su tailoli sun sani illa sai dai mutun yayi wannan aikin ne lakin fa'ala zalika ibtigha wajhi rabbihil a'la yayi wannan aiki ne na bada dukiyarsa don neman yardan ubangijinsa mafi daukaka li talbi ridallahi alladhi amarahu bil infaq ya bayar ne saboda neman yardar ubangijinsa wanda shi yayi umurni da bada taimako a ciyar da dukiya shi yasa masu gaba da komitoci masu zuwa neman taimako suna tsaki suna hada fuska suna yi wa kansu asara ne ba yadda za a gina addini a duniya ba neman taimako ba ga sunan tun dazu ayoyin da muke karanta wannan na neman taimako ne kuma ba mala'ika za a turo ya zo neman taimakon ba in a cikin ku ne ku mata komitocinku na malamanku wance mai neman taimako ce wance mai neman taimako in a masallaci ne ake neman taimakon kwamiti ne za su nema saboda gyare-gyaren da suke wa masallaci in a makaranta ne kwamitin makaranta ne ko wasu daga cikin malamai za su tara wannan gudunmawa don su yi aikin da zai shafi ilimin wannan makaranta ko a yi nemi taimakon don a taimaki wasu marayu ko dai waɗanda suke buƙatar taimako ashe bai kamata mutum musulmi ya dinga jin haushin an tambaye shi taimako ba Allah ya sa mu gyara kuma wanda yayi wannan aikin don neman yardar Allah wala saufa yarda da sannu Allah zai yarda da shi bima yudahu min athawabi fil janna wato zai yarda da abinda za a bashi ko ya bashi saboda ladan da za a bashi na shiga aljanna ruwaya an ruwaito anna ababakar nishtara bilalan almu'azzab ala imanihi wa ataqahu ana azabtar da bilal an daure shi yana bawan umayya wanda ya sai shi sunan sayya ya kwantar da bilal a rana ba abin da yake daure a jikin bilal sai kwarjalle ya dan daura a jikinsa kawai jikinsa ba riga kai ba hula kafa ba takalmi babu wando ana kora masa dutse a cikinsa mai nauyi ana masa bulala wai saboda ya musulunta to sai dana abubakar aka ce ya zo ya cire kudi mai yawa ya sai bilal din yace kuma na yan taka shi mutumin nan afrika ne mutumin habasha etiopia shine mai kira sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani ladan a duniya to bilal yana gaba da shi komin jarfatarka faqalal kufar sai kafure suka ce inna ma fa'ala zalika liyadin kanat inda ahau ai sayyidina abubakar ya sai bilal ya yanta shi ne saboda wani alƙawari da suke yi da shi na amana tsakanin su wannan zai kare wannan zai kare wannan kabila wala yarifuna al-ariha allati tatamattau biha nafsul mu'min al-karima su ba su abin da ake kira al-ariha ba ariha wasu zukata ne Allah yake zaba mu munai yasa su in ba su bada dukiyar su fi sabilillah ba sa jin dadi kuma don Allah suke yi to wasu su ba su san wannan zakin kyauta da ake sawa a zukatan wasu daga mumunai wanda aikin su bada taimako fi sabilillah ba allati tuzdura bil mal wanda wannan ana samu wannan jin dadin zuciyar ne ta hanyar bada dukiya kuma wataj'alu siqatuha billah kuma taj'alu siqatuha billah wannan ariha din sanyin zuciya don sadaka ko kyauta wallahi wani yayi kyauta yayi kyauta yayi sadaka sai zo dinga jin farin ciki yawa ba irin kyautar mata ba an ce akwai kyautar mata wani gonsa za zo zaki tafi Allah sarki to ga wannan a yayi yawa Allah yayi sababa a yayi sa tafi da shi in ta aka karba aka tafi ta shiga daki ta fashe da kuka ko dai kukan hawaye ko kuma kokawa na ce to yanzu zan dauki wannan abun gaba ɗaya na bata to yanzu ya zan yi wannan irin kyautar ba ta da amfani kai don Allah saboda haka wannan fayuguni Allahu ko fa yuguni Allahu bima
abun nan ya hasibuha sai Allah ya bashi wadata a zuci game da abun da yake tsammani na samun lada a lahira da yake wuta fa inna amala siddiqi radiyallahu an lalle aikin da sayyidina Abubakar yayi Allah ya dada shi abadahu anin nar wannan aiki na sayan bayi yana yantawa da bada dukiyarsa don aikin addini fi sabilillahi wannan ya nisantar da shi daga wuta wa asabahu Allahu bima radiya anillahi min athawab Allah ya bashi lada irin ladan da sayyidina Abubakar ya yadda da ita daga wajen Ubangiji wa hakaza kullu mu'min yaktadi bi tilkal ariha at-tayyibal karima haka dukkan mu'mini wanda yake yadda da irin wannan kyauta ta faranta rai wanda ake tsammanin ladan ta kawai a wurin Ubangiji to haka yake ji a ransa ja'ala Allahu min aliha bi mannihi wa karamihi Allah samu ma ya zamanto muna aikata irin wannan wannan da aka ce hadisin sayyidina Bilal da sayyidina Abubakar ya yanta akarajul hakim fi mustadir wannan magana ta cewa sayyidina Abubakar ya sai Bilal ya yanta tana cikin wato mustadrak na Ahmad na hakim hadisi na 2233 sannan ka dubi kuma tafsirin Qurtubi shi ko mujalladi na 10 shafi na 181 wa thabata fil hadith alladhi akarajahu al-Bukhari fi sahihi ya tabbata cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin sahihi dinsa hadisi na 3754 qala Umar radiyallahu anhu yaqulu Abu Bakar sayyidina ko sayyiduna wa ataka sayyidana yani Bilal Umar yakan ce Abu Bakar shugaban mu kuma ya yanta shugaban mu ka ji sahabbai da basu da girman kai Umar Balarabe kuma yazo ya zama khalifa ko amirul mu'minin na bayan sayyidina Abu Bakar amma ya ce wa Abu Bakar shugaban sa sannan ya ce wa Bilal ma mai kiran sallah shugaban sa ashe ladan akwai daraja amma fa ladan ya dinga koyin kiran sallah kar mutum yazo yana cewa hayyalo yana ta ihu a cikin jigari ba tare da ya koyi kalmomin kiran sallah ba yawa wani ya ce as-salatu khairun minan nawmi ba zai je koyi kiran sallah ba to da waya fa ya dace da wadancan ladan da aka saka wannan kaga hadisi wanda sayyidina Umar yake cewa sayyidina Abubakar shugaban mu kuma ya yanta shugaban mu wa mizdaqu zalika min qawlihi ta'ala abinda zai kara gaskata maka wannan fadin Allah madaukakin sarki cewa wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fa la yakahu zulman wala hadma wanda ya aiki mai kyau yana mu'mini wato kare ji tsammanin za a masa zalunci a rage aikin sa ko kuma a kara masa suratul fatih Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa huwa mu'minun wala nuhi yannahu hayatan tayyiba wala najzi yannahum ajrahum bi asani ma kanu ya'malun wanda duk yayi aiki mai kyau yana mu'mini yana namiji ko mace sharadin imani babu shirka babu rabon boka a jikinsa to zamu basu rayuwa a duniya mafi kyan rayuwa mu basu rayuwa mai kyau a lahira mu basu ladan su sama da aikin su kuma Allah ya ce wannan cikin suratul nahl kenan waccan ta anbiya wa man arada al-akhirata wasa'a laha sa'aha wa huwa mu'minun wanda yake son lahira yayi aiki din kuma irin na lahiran yana mu'mini fa ulaika kana sayyuhum mashkura irin wannan mutanen ayyukan su abun godewa ne wato za a ba su lada cikin suratul isra'i aya ta 19 wala dillatu kasira ala umumiyya sawabillah wato dalilai dai akan ciyarwa da bada taimako fi sabilillah suna nan da yawa sai dai kawai kowa ya je iya nasa shi muna cikin azumi wanda zai iya yiwa wani dinki yayi wacce za ta iya yiwa wata dinki ta yi wanda kuma zai iya cire nasa ya ba mai bukata tsohon kai ka samu sabo ko zaki iya kin samu sabo ki dauki naki tsoho ki ba wanda ba ta da shi kwata kwata a dai farantawa mutane rai a musu kyauta da sadaka a cikin wannan azumi saboda lada da ake bayarwa in akai aiki a azumi ladan sa yafi na wanda ba lokacin azumi ba abinda kake da ikon yi yanzu in ka bari sai bayan sallah ko kina da ikon yi yanzu kika bari sai bayan sallah to shikenan ladan kuma sai koma kasa kasa can amma dai baki rasa ba sai dai na azumi yafi samu sannukin baninki Allah ya bamu ikon aikatawa domin sa Allah kuma ta'ala ya bamu ladan wadannan ayyuka muna ƙara roƙon Allah madaukakin sarki da ya bamu ikon kammala wannan sura duk abin da yake na kure a ki Allah ya yafe mana raunin mu ne da raunin ilimin mu abinda aka ji mun fade shi da dai bisa dace Allah ne
ya ta kuma don karatu mu Allah ya bamu lada a kai Allah madaukakin sarki ya kara wannan jiha ta Gombe albarka da zaman lafiya masu mulki a ciki Allah ya ta'ala ya hore musu hanyar da za su rike na al'umma cikin layin da ya dace kuma Allah ya ba su lada ya musu buɗi haka kuma malamanmu da suke karantar da mu dare da rana muna roƙa musu albarka duniya da lahira Allah ta'ala ya yaye mana wannan mas'ala ta coronavirus Allah ya gare yaye mana corona biro don akwai corona biro wanda kawai aka rubuta kuma ba haka bane kuma Allah ya san masu yin haka Allah madaukakin sarki ya ƙara wannan al'umma daukaka da dukiya mai albarka ya ba su ikon yin aiki irin na yan aljanna Allah ya raba wannan al'umma ta musulmi da talauci Allah ya raba mu da halin kakannukai Allah ya raba mu da bashi wanda in biyan bashi yake kansu Allah ka ba su ikon saukewa masu neman jari Allah ka ba su masu neman cigaban kasuwancin su Allah ya dora musu masu neman karin daukaka da girma aikace-aikacen su na gwamnati Allah ya taimake su Allah ya taimaki jami'an tsaron mu da tsayawa kan halal din su Allah ya rufa musu asiri ya kare su daga cin haram Allah ya sa dukkan su da mu da su duk a ayyukan mu zaman kan al'umma zaman to yan aljanna wa sallallahu wa barik wa ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum.